بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زعم دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة الأنعام ساتن دا ya wuce mun kwana karshen aya ta 159. Innal ladhina farraqu dinakum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah yace waɗanda suka farraka addinin su, suka karkasa addinin su, suka fasa addinin su, Allah yace baka tare da su ta kowace fuska. Yana daga cikin mafi munin cin amanan addini shine raba kan mutane a cikin addini. Yana daga cikin abinda Allah ya yi tugaciya ma annabawa da manzanni, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Fasa al'umma, raba kan al'umma a cikin addini babban laifi ne a wajen Allah. Kabura alal mushrikina mata da uhum ilaihi. Sannan ya saba ma yadda da yawa cikin mutane suke kallon raba kan mutane a cikin addini shine dawo da mutane kan gaskiya ko kan tauhidi. Ana haduwa ne akan gaskiya, ana haduwa ne akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah alayhi salatu wassalam. Duk wanda ya balle daga wannan tsarin to ya raba kan mutane. Wanda ya nemi a dawo kan wannan turban, wannan asalin, to shi yake hada kan mutane. Jama'a mun fahimta? Ba jama'a suna hada waje daya ayi wata fatawa ko ayi wani kira wanda ya saba ma abinda mutanen suke kai, wannan ba shi ake cewa raba kan mutane ba. Har sai in mutanen suna kan alqur'ani da sunna ne, suna kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to fitar da wani abu da zai tada mutane akan wannan ko ya juyar da su gabarin wannan shine raba kan mutane a addini. Jama'a muna fahimta? Amma idan aka samu mutane akan wata tafiya ba ta tauhidi ba, ba tafiya akan sunna ba, kiran su zuwa ga tauhidi ko sunna ba a cewa raba kan mutane. Jama'a mun fahimta? Asali shine yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kadaita Allah da bauta cikin hakokinsa. Daga lokacin da wani ya zo da wata aqida ko wata tafiya da take karban wani haƙƙi na Allah a ba ma wani Allah, to wannan shi ya zo da raba kan al'umma. Domin asalin addinin an gina shi ne akan a kadaita Allah da bauta.
abauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Jama'a mun fahimta? Wanda ya juyar da wani abu na bautan Allah zuwa ga wani Allah, to wannan ya raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kadaitawa da biyayya, shine ake bin sa ido rufe. Jama'a mun fahimta? Wanda ya juyar da irin wannan biyayyar ma wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zo da abinda zai raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? To idan an ce a dawo a bi manzon Allah, wannan ba raba kan al'umma bane. In an ce a kadaita Allah da bauta, wannan ba raba kan al'umma bane. Jama'a mun fahimta? Kamar kasa ce, kasar tana da dokokinta, tana da tutanta, tana da komai da yake bance ta. Wani bangare a cikin kasan sai suka fidda sabuwar tutarsu da duk tsare-tsarensu, to cewa ai kasar su daya ba zai sa a bar wannan da suka ballan a matsayin yan kasa daya ba, har sai sun ajiye tutarsu sun dauki tutar kasan. Jama'a mun fahimta? Wannan babi ne na misali. To Allah ake kadaitawa da bauta shi kadai, duk wanda ya riki wani abin bauta koma bayan Allah, to shine ya balle, shine yazo da raba kan kasa, shine yazo da raba kan al'umma. Jama'a mun fahimta? To duk lokacin da aka ce a hadu, to ana haduwa ne akan gaskiya, ana haduwa ne akan kadaita Allah da bauta, ana haduwa ne akan bin alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yace umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni in yaki mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine asali na addini. Jama'a mun fahimta? To idan mutane suna tafiya akan wannan turban, duk wani abu da zai raba kansu, jefa kanka a cikin fitina ne ka fito da shi. Duk wani abu da zai farraka su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Allah wadarai da mai wannan tsari. Amma duk lokacin da al'umma ta baude wa sunna, al'umma ta baude ma tauhidi, to nan dole a dawo da ita kan tauhidi, dole a dawo da ita kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To yau zamu tashi a farkon aya ta 160. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce kin sarki yace man jaa bil hasanati, duk wanda yazo da kikkiawan aiki ya aikata aikin alkhairi, falahu ashru amthaliha, Allah yace za a bashi ninki 10 abin da yazo da shi. Eh, falala ta Allah, duk aiki da bawa ya aikata idan aikin guda ɗaya ne, to ranan alkiyama za a ninka mishi aikin ninki 10 ne kafin a auna aiki. Banda Allah akwai wanda zai ma bawa haka? Wa man jaa bi sayyi'ati, Allah yace amma wanda yazo da mummunan aiki, yazo da sabon Allah, fala yujza illa mithlaha, shi kuma ba za a mai sakayya ba sai guda dayan sa da yazo da shi. Shi yasa wuta Allah yace la yaslaha illa al-ashqa, Allah yace ba mai shiga sai matsiyaci na ƙarshe. Idan laifi mutun yayi guda daya, guda daya da a rubuta, in alkhairi ya aikata guda daya, za a ninka 10 zuwa ninki 700 zuwa malala. Amma a ce kuma har daya nan yazo yayi galaba akan wannan ninkin baninki, Allah yace la yaslaha illa al-ashqa, Allah yace ba mai shiga wuta sai maras rabu iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah, inna Allah katabal hasanati wasayyi'at, hadithul kursi, Allah ya rubuta kyawawan ayyuka kuma ya rubuta munanan ayyuka. Thumma bayyana dhalik, sai bayani akan su daki daki,
yanzu ba gashi mun karanta ba Allah tushrik bihi shay'a wala taqtulu awladakum min imlak wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wama batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan Allah yace Allah ya rubuta kyawawan ayyuka ya rubuta munanan ayyuka thumma bayyana dhalika kuma kowanne yayi bayani daki daki a kansa faman hamma bi hasanati duk wanda ya yunkura yayi niyya zai yi aikin alkhairi falam ya amalha sai bai aikata aikin alkhairi ba wani abu sai yazo ya sha makance shi ko ya fasa yin aikin kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila annabi yace Allah zai rubuta mai lada cikakke guda daya bai fai aikin ba banda Allah akwai wanda zai ma haka faman hamma bi hasanatin duk wanda yayi niyya zai yi wani aikin alkhairi falam ya amalha sai kuma bai aikata aikin ba kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila to Allah zai rubuta mai lada daya cikakken lada fa in hamma biha fa amilaha idan kuma yayi niyan aikin kuma sai yaje ya aikata kataba Allahu lahu indahu ashara hasanati ashara hasanati to Allah zai rubuta mai lada ninki goma ila sab'i mi'ati dhi'fin zuwa ninki 700 ila ab'afin kathira zuwa ninkin baninki idan mutun yayi niyya zai yi aikin alkhairi sai kuma ya dace yaje yayi aikin alkhairi to Allah zai rubuta mishi daga 10 zuwa 700 zuwa ninkin baninki nan kuma gurgudun niyyarka gurgudun manufarka gurgudun karfin himmanka gurgudun ninkin baninkin da Allah zai ninka faman hamma bi hasanati bi sayyi'ati wadda kuma yayi niyya zai aikata mummunan aiki falam ya amalha shi ma kuma sai ya fasa bai aikata ba kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila za a bashi lada guda cikakke laifi fa zai sai ya fasa bai aikata laifin ba za a bashi lada faman hamma bi sayyi'atin fa amila wanda yayi niyya zai aikata mummunan aiki kuma sai yaje ya aikata aikin kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida to zunubi dai za a rubuta mai shi ba za a mishi ninkin baninki ba haka tsarin musulunci yake alqur'ani duk harafi daya lada goma man qara harfan min kitabillahi annabi yace duk wanda ya karanta harafi daya a littafin Allah falahu biko bihi ashar hasanat kowani harafi yana da lada goma annabi yace ba kuma ina nufin alif lam mim shine harafin ba a alifun harfun lamun harfun mimun harfun idan mutun yayi infaki na naira daya naira daya mafi karancin ladan da Allah zai ba shine lada 700 zuwa ninkin baninkin wannan lada ka duba yadda Allah ya bude kofar rahama guda yi misalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثال وأن سكي تير دوكيو ينسو أتفركين الله كمثل حبة الله تكمر قوايا إيني نجيرو مسارة شنكافة داوة أكجي أكشوكاتا أنبتت سبع سنابل da ta tashi tsirowa sai ta tsiro da zangarniya reshe ice guda 7 fi kulli sunbulatin mi'atu habba kowace zangarniya
akalla sai aka samu kwaya 100 kaga tsaban da za a caske kwaya 700 ne mafi karanci Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha Allah na ninninkawa ga wanda yake so to haka musulunci yake daga inda mutun ya aikata aikin alkhairi to an dinga ninka mishi musamman a ce himmarsa da manufarsa manufa ce yake yayi abun da ikhlasi don Allah don ci gaban addini don taimakon bayin Allah don ganin kalmar Allah ta daukaka shi kuma aikin haji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tabi'u bainal hajj wal umra ku dinga bibiyan aikin haji da umra idan kun yi aikin haji kuna da hali annabi yace ku je ku yi umra idan kun yi umra kuna da hali annabi yace ku je ku yi aikin haji fa innahuma annabi yace kun ga aikin haji da umra yanfiyanil faqr wadh-dhunub suna kore talauci da zunubai kama yanfil kiru khabathal hadid wadh-dhahab wal-fidda kamar yadda zuga zugi yake tafiyar da dottin karfe da zinare da azuba da azurfa sai ce walaysa lil hajj al mabrur sawabun illa al janna haji da aka yi bisa tsari na shari'a amintacce nagartaccen aikin haji annabi yace shi bai da lada sai al janna shi aikin haji idan kai aikin haji in ya karbu shi ba lada za a rubuta ba al janna da a rubuta shi yasa idan azumi ne ka dinga yi har karshen rayuwarka in sallah ne ka dinga yi har karshen rayuwarka in kana da dukiyar zakka ka dinga zakka har karshen rayuwarka matukar dukiyar ta kai nisabi amma aikin haji ka ce in kai daya ya wadatar duk wanda zaka yi daga bayan shi nafila ne dayan ya cika mudu Allah ya bada ikon zuwa to haka Allah ya baza rahamarsa da falalarsa a cikin bayi Allah yace man jaa bil hasanati du wanda yazo da kyakkyawan aiki falahu ashru amsalha to yana da ninki 10 kwatankwacin abin da ya aikata wa man jaa bis sayyiati wanda yazo da mummunan aiki fala yujza illa mithlaha ba za a saka mishi ba sai kwatankwacin abin da ya aikata shi zunubin ba za a ninninka mishi ba wa hum la yuzlamun Allah yace ba za a zalunci ba yi to sai Allah yace قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين الله يجي يقول لك شيء مسو إنني هداني ربي لليني وبنجينا يا شيخ يسدني إلى صراط مستقيم زوا هنيا madaidaiciya shine musulunci ba wani kaso da za a kasa a baka a rayuwar duniya mafi alkhairi kamar a ce kai musulmi duk abinda Allah zai baka a duniya duk abinda Allah zai baka duniya da lahira a bayan imani da musulunci kai ta godiya ma Allah kasantuwarka wanda kai imani kai ta godiya wa Allah kasantuwarka musulmi kai ta godiya ma Allah kasantuwarka ahlus sunna qul Allah yace kace musu innani hadani rabbi lallai ni ubangiji na ya shiryas da ni ila siratin mustaqimin zuwa ga hanya madaidaiciya dinan kiyaman addini wanda yake tsayayye banda musulunci ba wani addini tsayayye shi yasa Allah yace duk wanda ya mutu yana wani addini ba musulunci ba yayi asara ranar alkiyama wa man yaftaji ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu Allah yace duk wanda ya bi wani addini ba musulunci ba duk wanda ya bi wani addini yayi wani addini addinin kuma ba musulunci ba falan yuqbala minhu ba za a karbi duk aikin da yayi da sunan wannan addinin ba fa huwa fil akhirati min al kasirin ranan al kiyama yana daga cikin asarar addinin da
Allah ya zaba a bauta mishi da shi shine addinin musulunci. Jama'a mun fahimta? Shine addinin musulunci. Addinin da Allah ya yarda a bauta mishi a addinan tu da shi domin rabautuwa ranar alkiyama shine addinin musulunci. Duk addinin da kabi ba musulunci ba kai aikin banza. Kul ka ce musu innani hadani rabbi, lallai ni ubangiji na ya shirye da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaici na madaidaici addinan kiyaman, hanya ce miƙaƙiya millata ibrahima hanifan, hanyar annabi ibrahim wanda take kaucewa barna take tsayuwa akan daidai. Dama in kaji maganan annabi ibrahim maganan tauhidi ne, eh kadaita Allah da bauta. Yace to ina kan hanyar annabi ibrahim wanda hanya ce da babu shirka a cikinta, ba tarayya ma Allah ta kowace fiska akan wannan hanya. Yace to Allah ya dora ni akan ta. Allah yace inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. قَالَتْ لِلَّهِ حَنِيفًا Allah yace inna ibrahima, lalle annabi ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah yace jagora ne, shugaba ne, shi kadai gayya ne. Allah yace annabi ibrahim umma ne shi kansa. Qanitan lillahi, annabi ibrahim tsayayye ne wajen da'a ma Allah, hanifan yana kauce ma shirka da tsayuwa akan tauhidi. Walam yakun minal mushrikin, annabi ibrahim bai taba tsayuwa akan shirka ba. Shakiran li al'umi, kuma yana da yawan godiya ga ni'imomin da Allah ya bashi, ni'imomin da Allah ya bashi. Ijtabahu, Allah ya zabe shi, wa hadahu, ya shirye da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah yace thumma auhayna ilayka, sannan sai muka yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anittabi millata ibrahim hanifan, kai ma ka bi hanyar annabi ibrahim wacce take kaucewa barna take tsayuwa akan tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, mu ma al'ummar. Allah yace qul sadaqallahu fattabi'u millata ibrahim hanifan. Allah yace ku bi hanyar annabi ibrahim, annabi ibrahim bai zan daga cikin masu shirka wa Allah ba. Wannan shine umarnin da Allah ya ma kowa, duk hanyar da zaka bi ka bi hanya ta tauhidi. Watan shi Allah daga lokacin da ka mai tarayya a cikin bauta, to ta baci, ta baci. Kuma inda zaka gane mugun aikin da ke cikin shirka da Allah shine yace ba zai yafe ba. Kai ma Allah laifi, Allah yace ba zai yafe ba. Watan ka gane ka shiga hurumin da ba naka ba, duk laifin da mutum ya je da shi gaban Allah, a gaban Allahn Allah zai iya yafe mishi, yace wuce ka dai. Amma yace duk wanda ya mutu yana shirka, Allah yace ba zan yafe ba. Ko wani ne da ka sani mai karamci aka mai laifi yace ba zai yafe ba, ka san an taba shi? Balle ubangijin rahama. Kar ka yadda da duk waɗannan ababa, komi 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 za ka yi wasa wasa banda shiga haƙƙin Allah, banda shiga haƙƙin, ba abinda zai amfane ka duniya da lahira in ka shiga cikin haƙƙin Allah baka tuba ba. Kowa ai da hakokinsa a gidanka, kana da hakoki da yake kan matarka, ƴaƴanka akwai hakokinka a kansu, ita ma akwai hakokinta a kanta, kowa da hakokinsa. Allah ne za a ce shi bai da hakokinsa?
akwai dokar da in ka taka a cikin kasa sai a ce ka ci amanan kasa haka ne ko ba haka ba haka ne to shi Allah ne bayi da dokokin da waɗannan dokoki hakokin sa ne dole akwai in dai kai kana da hakokin ka kai na dan kasa kana da hakoki don me yasa ubangiji bai samu hakokin sa ba don me yasa kuma za a ce to hakokin sa duk abin da ka ga dama kai a ciki inda za ka yi kake ya shiga haƙƙin Allah haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a shi kadai ake kadaitawa da bauta Allah kadai ake rantsuwa da shi ba a rantsuwa da manzon Allah ba dama ka ce na rantsi da manzon Allah me yasa kawai ba haƙƙin manzon Allah bane ba manzon Allah bai kai bane ba bai isa bane ba akwai haƙƙin da haƙƙin ka ne ba haƙƙin baban matar ka bane to baban babantan bai isa bane jama'a mun fahimta babantan bai isa bane kawai ba haƙƙin sa bane idan za ta tafi gidansu ta gaida mahaifinta haƙƙin ka ne ta nemi izinin ka idan ta je gidansu ta wuni za ta dawo gidanka haƙƙin ta ne ta nemi izinin babanta to yanzu babanta bai isu bane ya isu amma ba haƙƙin sa bane haka ne yana nan ko bayi nan za ta sa hijabin ta ta tafi gidan mijinta jama'a mun fahimta ba in an yi magana ba ana rena wani bane kowaye ko mai karantas da kai ne bai kamata ka rena shi ba to amma yana da haƙƙi makwabcinka na da haƙƙi a kanka mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka ƴaƴanka suna da haƙƙi a kanka ƴan uwanka suna da haƙƙi a kanka malamanka suna da haƙƙi a kanka annabi ya ce fa'ati kullu dhi haqqin haqqa annabi ya ce kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut annabi ya ce duk wanda zai rantsi ya rantsi da Allah ko yayi shiru ba a rantsewa da kowa in ba Allah ba saboda mai haƙƙin Allah ne haƙƙin Allah ne jama'a muna fahimta to karka yadda ka juyar da wani haƙƙi na Allah zuwa ga wani Allah dukkan wani wanda ba Allah ba bawan Allah ne duk wani wanda ba Allah ba bawan Allah ne to bawa kuma bayi bauta ma bawa bawa yana bauta ma Allah ne mala'iku bayin Allah ne wa qalu takazzar rahmanu walada subhana sai ce bal ibadun mukramun Allah ce mala'ikun nan bayin Allah ne masu daraja to tunda bayi ne wani bawa zai bauta musu bayi ne na Allah annabi yace la taturuni kama atratin nasara ibn maryam kar ku daga daraja ta ku kamba mani kar ku wuce gona da iri wajen yabani kamar yadda nasara suka ma annabi isa dan nan na maryam shi annabi isa ba manzon Allah bane ba ulul azmi min ar-rusul bane amma da aka wuce gona da iri sai Allah ya ce an yi ba daidai ba la taquruni annabi ya ce to ni ma kar ku wuce gona da iri wajen daga daraja ta kama aqratin nasara ibn maryam kamar yadda nasara suka ma dan nan na maryama annabi isa alaihi salatu wasalam innama ana abdun yace ni bawa ne faqulu abdullahi wa rasuluhu kuce bawan Allah manzon Allah to tunda manzon Allah bawan Allah ne ana bauta mishi annabi nuhu alaihi salatu wasalam Allah ce zurriyata man hamalna ma anuhin sai yace innahu kana abdan shakura annabi nuhu bawan Allah ne ana bauta mishi wadhkur ibadana ibrahima wa isaqa wa yaquba ulil abdi ulil aidi wal absar annabi ibrahim bawan Allah ne ana bauta mishi ba a bauta mishi idan mala'iku da annabawa da manzanni ba su cancanta a bauta musu ba akwai wani shehi ko wani da yake da hurumin a bauta musu bai da hurumi bai da hurumi bauta hurumi ne na Allah shi kadai hurumi ne na Allah shi kadai to daga lokacin da shirka ya shiga cikin bautarka malam komi kuma ya lalace maka komi ya lalace maka ka kadaita Allah da bauta duk abin da ka san tsantsan haƙƙi ne na Allah ka kadaita Allah da shi ka ba shi haƙƙin sa Allah yace qul innani hadani rabbi kace ubangiji na ya shiryas da ni
إلى صراط مستقيم زوا غحنيا مديديتيا دينن كيمن الديني نسيي دا أكا شريس دني أكنسا ملة إبراهيم حنيفا حنير النبي إبراهيم وچتكي كوچي مشركة تكيس أي أكن توحيدي وما كان من المشركين النبي إبراهيم بكسن چي دي جكي ماز شركة دا الله با جماعة منا جيكو توسي الله يچي قل إن صلاتي ونصحي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له ولذلك أمرت وأنا أول المسلمين سنن الله يجي قل كما كتير مسو إن صلاتي صلاتا ونسكي da yankana domin na daga cikin abinda mushrikai suka doge akan sa shine yanka wa gumakan su yanka ma wadansu abubuwa kuma bayan Allah to kaga ya musu sallar da nake yi wanusuki yankana ina yi ne bisa shari'ar Allah bisa abinda Allah ya shar'anta mini ina yankawa ne da sunan Allah wa mahayaya rayuwata duka wa mamati mutuwata lillahi rabbil alamin naga Allah ubangijin talikai akwai abin da aka rage wa dan adam ba taku daya a rayuwarka da za a ce wai wannan takun wai sai ka aje musulunci a gefe kafin ka yi shi yanzu yana daga cikin abin da ake ta farfaganda wa musulmai da shi in siyasa ne a ce to babu addini a me duk irin waɗannan abubuwan jama'a mun fahimta siyasa babu addini dama me ta kulla maka da me ta kulla maka da har sai ka aje addini akan ta me ta kulla maka da sai ka aje addini akan ta ba wani abu a rayuwar musulmi da za a ce ya aje addini tukunna yayi abun ya dawo ya dauki addini babu wannan abu duk wanda ya ga maka yana so ya udare ka idan ka aje addinin ka shiga sai aka ritsa da kai a can ta baci ko bata baci ba ta baci ta baci ina taba baku wani labari mu ma haka aka ba mu shi kamar almara haka amma akwai darasi a cikin sa wai wani bawan Allah ne ya tashi zai yi tafiya da matarsa da ƴaƴansa ya dauki motar sa yana tafiya yana tafiya sai ya gamu da nera a hanya nera sai ta sa mishi hannu tace mishi mallam a rage mun hanya ina so in je waje kaza ne yace no nera shigo sai yace wa matarsa toke ki koma baya wajen yara bari mu zauna kusa da nera sai aka dauki nera ana tafiya da nera sai ga dala ma sai ta sa hannu tace mallam a rage mun hanya sai yace shigo dala sai yace ma nera toke ki tashi ki je ki samu matata a baya ko kuma yara ku yi hakuri ku koma boot kafin mu isa dala sai ta zauna ana cikin tafiya sai ga euro ita ma sai ta sa hannu sai yace zo euro sai yace dala ko magun naira ke matata yace ko ma boot mun kusa isa suna tafiya sai ga addini ya sa hannu ce Allah sarki addini kai hakuri yace kaga mota ta cika kaga ƴaƴana ma abu addini kai hakuri addini yace ba komai Allah ya kiyaye ana wuce addini sai ga mutuwa to ita mutuwa an isa ba ta hakuri mutuwa sai ta sa hannu tace to zamu tafi da ku sai yace mutuwa ki hakuri bari je dauko addini mutuwa za ta bashi wannan daban to kar ka yadda kai wannan kamun gafiyan bedo wai ka rike wani abu ka saki addini wauta ne aje ayi tayi kar ka yadda ba wani abu a duniya da Allah ya shar'anta maka wai wannan abun sai ka aje addini kafin ka yi shi lalacewa ce kawai kana jin sahabbai da kake jin labarin su da sauran su nan duk abin da ake nema a rayuwa su ba su nema bane sun nema annabawa da manzanni Allah a cikin alqur'ani yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin illa in
إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. الله يجي وما أرسلنا قبلك من المرسلين بن تبع أيك وني منزو كافينك kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin manzanni na ba Allah ce ban taba tura wani manzo ko annabi ba illa innakum la ya'kuluna at'am fa ce dun manzanni na suna cin abinci wa yamshuna fil aswaq kuma suna tafiya kasuwa neman kudi jama'a kun ji ayin qur'ani wa ma arsalna qablaka min al mursalin Allah yace ba mu taba aika wani manzo daga cikin manzannin mu ba illa innahum la ya'kuluna ta'ama fa ce dun manzannin suna cin abinci ba mai rayuwa irin na mala'ika a cikin su Allah ce wayamshuna fil aswaq kuma suna tafiya kasuwa neman kudi shi yasa zaka ga ustaz ya kashe zuciyarsa ba inda zaka koyi wannan karatun a musulunci ba zaka nemi kudi ba kana jira wani yazo ya taimake ka haka da ka rayu ko title da kaga ake ma wadansu ina ka fito wa'azi ina zaka je wa'azi kuskure ne ina ka fito wa'azi ina zaka je kuma neman abinci wannan shine sunna ta zo da shi dole ka tashi ka nemi naka dole ka tashi ka nemi naka Allah yace duk manzannin da muka aiko ai dai kun ji aya wama arsalna qablaka min almursalin Allah yace ba mu aiko wani daga cikin manzanni kafin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa innahum la ya'kuluna at'ama fa ce dukkan manzannin suna cin abinci wa yamshuna fil aswaq kuma suna tafiya kasuwa neman kudi to da suka je kasuwan sai da suka aje addini kafin suka yi kasuwa yana daga cikin abinda mushrikai suka dinga sukan annabi sallallahu alaihi wasallam wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq wa qalu suka ce ma li hadha ar-rasul me yake ga wannan manzo ma'ana wai wannan wani irin manzo ne wani irin annabi ne ya'kulu at'am yana cin abinci wa yamshi fil aswaq kuma yana tafiya kasuwa neman kudi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke idan annabi zai tafi kasuwa neman nashi kai a ina ka samu ustazancin da zaka zauna haka ne kuma dole ne almajire sai sun fahimci ta inda karatun musulunci yazo kuma sun yi tafiya akan sa kafin a fita haka ne mun san shekarun da ko mota aka ga malami na tukawa mamaki ake la malam ya iya mota haka ne saboda akwakwalen mutane su ba su ma kawo magana mota mana alaka da malami aka zo aka wuce wajen idan an ganka da mota ce wai sai ya mishi wai wai sai ya mishi wai bashi haka ne ko ba haka ba haka ne da yawa in sun ga malami da wadata haushi suke ji su so suke su ganshi a tagayyare in an mishi aihuwa a dan hado 700,000 ce malam ga wannan a dan yi abu kaza haka ne ko ba haka ba da yawan su haka suke wato ka tashi ka nemi naka haka addini ya zo da shi ka ji dai ga aya a Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tafiya kasuwa ya nemi nashi gashi nan a cikin suratul nur sahabban annabi rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah Allah ce fatauci da kasuwanci bai dauke hankalin su daga addinin Allah daga ambaton Allah baya dauke hankalin su daga tsayi da sallah ashe suna harkan kasuwancin su ba wani abu a duniya da za a ce ma wai ka ajiye addini kafin ka yi shi wallahi za a yaudare ka ne wa kuma baka san inda mutuwa za ta ritsa da kai ba kuma ka rasa abinda ake cewa sai ka ajiye addini wani dadi yake da shi karki da kai daukan passenger Edo eh haka ne eh ka je ka dauko rigimar da za ta hana ka kwanciyar kabari kuma baka dauki abin da zai taimake ka wajen warware matsalar ba Allah ya ce ka gaya musu sallata yankana rayuwata gaba daya da mutuwata duka na ga Allah ubangijin talikai
la sharika babu abin bauta da gaskiya sai shi haka ne ko wa bidhalika umirtu da wannan aka umurce ni ina mun ji to wannan shine umurnin Allah wannan shine umurnin Allah wa ana awwalul muslimin kuma ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma ni na fara mi kauya wa Allah subhanahu wa ta'ala to abinda kuma aka umurce ku da shi ku mi kauya ma Allah subhanahu wa ta'ala jama'a muna fahimta sai Allah ya ce kula ghayra Allah al-rabbu wa huwa rabbu kulli shay'in ولا تكسب كل نفس إلا علينا ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف في الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور Allah ya ce ul a gairallahi abdi rabban yanzu wani Allah zan rika in nema a matsayin ubangiji na Allah ce ka ga musu wani Allah shi zaka rika a matsayin ubangijinka wani Allah zaka rika kana bauta mishi ul a gairallahi abdi rabban shin wani Allah ka ji gairallahi ko to in an ce gairallahin nan kowa ya shiga malaika bai isa ya zama ubangijinka ba annabi bai isa ya zama ubangijinka ba manzo bai isa ya zama ubangijinka ba balle wani wani Allah malan shi fa Allah nan shi ɗaya ne shi kadai ya kera ka bai yi shawara da mahaifiyarka ko mahaifinka ba bai shawara da kowa ba yadda ka ganka da idanunka da hancinka da harshenka da kunnenka haka mahaifiyarka ta ganka da su haka ta ganka da su ba sai bayan ta haife ka tukunna aka lika maka kunne a cikin gidanku wanda yayi wannan tsarin yana da iko akan gudanar da rayuwarka ko bai da shi shi kadai ne daga ran da ka shigar da wani abu cikin hakokinsa wallahi ka tabe yadda kaga Allah ya kero ka komi chip chip din nan wallahi ba wani wanda isa don bai sa hannu a rayuwarka ba a ce ba za ta yi ba wallahi babu babu shi yawan makiya bai sa ka yi bai hana ka ka yunkura yawan masoya bai sa ka zama wani abu yawan makiya ba su isa su dan kofar da kai ba yawan masoya ba su isa su daga ka shine almu'izzu shine almuzillu daga ran da ka yadda da wannan zaka samu hutu a zuciyarka yana daga cikin sunaye ne na Allah almu'izzu almuzill Allah shi kadai yake banta da daga darajar wanda yake so shi kadai yake banta da kaskantar da wanda yake so bata lokacin ka ne wai kaga kana ta bin diddigin wani wai sai kaga hankof a hannunsa bata lokacin ka ne bata lokacin ka ne wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim in ba Allah ne walakanta mutum ba wallahi haka zai taucewa da motoci a gaban ka babu yadda ka iya haka ne ko ba haka ba haka ne ba yadda ka iya wannan shiri jama'a na Allah ne shi kadai tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wallahi har abada yadda ka yadda rai a hannun Allah yake haka daukakar haka daukaka a hannun Allah take haka kuma kashi a hannun Allah take kar ka yadda wani don bayi da shi rashin sa ya zama sanadiyar kana walakanta shi kar ka yadda shi ma bayi da iko akan haka duk yadda uba yake so bai isa ya mai da dan sa yadda in dan ya fito za a juya ana kallon sa ba
ko akwai wannan dabara sannan danka da ka haifa wallahi baka isa ka durkusar da shi kace wai sai ya kaskanta ba wallahi baraka iya ba ka bi duk garin nan inda ka san du za ka je nan ka zage shi ka tsuguna can ka zage shi ka je can ka fadi mummunan magana akan shi wallahi Allah in bai ga dama ba sai ya isa duk inda yake so ya isa duk kuma yadda kake son dan duk kuma karfinka da wadatarka wallahi baka isa ka daga shi ya zama wani ba haka ne ko ba haka ne haka ne abun anun Allah yake daga ran da ka fahimci Allah a haka wallahi ba mai bude ma ido shi ma wanda yake so ya walakanta kan wallahi shi ma bai san dabaran da yayi ya zama haka ba domin mutakil ba haka baban sa yake ba haka ne ko ba haka ba haka ne kace ka kalle da tsarin kasuwa yake shago ne ga wannan da kaga jama'a anan a cike a bakin shagon wannan Najira sai an sallami wannan a bashi ga dai shagon anan irin abin da ake sayarwa anan shine anan amma nan babu kowa nan kuma an yi layi da kugiya aka kamo su haka ne haka ne shine albasitu shine alqabidu shine mai shimfidawa shine mai kamewa wai wani ka bude shago kana abun nan wani yazo gefen ka ya bude duk su zo su yi ta budewa idan shaguna a inda kake sun kai dubu wallahi ba wanda ya isa ya hana sai kayan ka idan kuma shagon ka a kasuwan ku shi yake kallon titi wannan kuma karka dauka zaka fi kowa ciniki haka ne ko ba haka ba haka ne yanzu a cikin kasuwa idan ka shiga akwai shagon da saboda kwana da zaka yi kafin ka isa wani shagon in an ce ka koma ma baraka iya koma kai tsaye ba shi bai cin abinci bai da customers yana da shi in Allah bai rufe shi ba ko da sai rufe shi ne in Allah bai rufe shi ba wanda sai rufe shi in Allah kuma ya rufe shi wallahi sai ya buru ya barka so haka ne ko ba haka ba haka ne haka ne duk abin Allah ke gudanar da shi ka yarda da wannan ka yarda ubangijinka shi ya tsara ma rayuwa yayi zaka shaki iska shi ya tsara yayi zaka fidda iskar shi ya shaka yayi rayuwar za ta gudana shi ya tsara a hannunsa yake miƙa mishi mallakar kayansa a hannunsa ka nemi taimakon sa duk abin da ka gani na alkhairi kai riko da sababi domin riska in ya ga dama ya baka in bai ga dama ba ya hana duka akwai hikima a ciki saka jama'a mun fahimta amma karka yadda ka allantar da wani Allah kuma bayan Allah karka yadda ka allantar da wani Allah ta hanyar bashi hakokin Allah Allah yace qul a ghayra llahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in bayan Allah shine ubangijin komai da kowa wala taksibu kullu nafsin illa alaiha Allah yace kowace rai ba za ta aikata wani aiki ba sai wa kanta Allahu akbar suna daga cikin gabobi ayoyi da suka zo a Qur'ani masu ban tsoro duk abin da kaga kake a duniya wallahi ba kanka kake yi duk abin da kake yi wa kanka kake yi wa wannan abu da muke yi an ramma na yin nashi ina yin nawa wa kansa yake yi wa kaina nake yi kai ma naka wa kanka kake yi wala taksibu kullu nafsin ba wata rai da za ta aikata wani abu illa alaiha face wa kanta duk abin da kaga kake yi din nan ka buya kai wannan kai wannan kai wannan duka wannan abun yana cikin takardanka ba za a kira kannanka a raba muku ba ba za a kira mahaifinku a raba muku ba duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa in kaga dama ka ci gaba da aikin alkhairi in kaga dama ka ci gaba da aikin banza kul kullun ya'malu ala shakilati amma dai ka sani kowa makansa yake yi in ka dauki alqur'ani ka karanta makanka in ka ki karantawa ka ki karantawa wa kanka duk abinda za ka yi wa kanka da ka yi wa saboda ka yi kokari ka yi fada wa kanka ka yi kokari ka yi fada wa kanka ka yi kokari ka yi nasiha wa kanka ka yi wa'azin tanasu wa kanka duk abinda ka yi wa kanka wala taziru waziratun wazira ukura Allah ya ce wata rai ba ta daukan laifuffukan wata wala taziru waziratun wazira ukura
wata rai da ta dauki laifinta haka ne ko ba za ta iya daukar na wata ba ma'ana wani ba zai iya dauka maka laifukan ka baranan alkiyama kowa shi zai dauki nashi kowa shi zai dauki nashi irin waɗannan bayanai da Allah ya sun zo da yawa a cikin alkur'ani kaji man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alayhi in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum duk abin da kai makanka kaiwa duk abin da kai makanka kaiwa a can ina jin suratu fatir ran mai ce wala taziru waziratun wazira ukra wala taziru waziratun ukra وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه الله يقول ولا تزر وازرة وزر أخرى وتري da ta dauki laifukanta Allah ce ba za ta iya daukar laifin wani ba ma'ana kowa zai dauki nashi wa in tad'u muthqalatun ila himliha inda wata rai da ta nauyaya da laifukanta aka dora mata zunubanta ranan alkiyama za ta yi roko ta yi kira ila himliha a zo a taimake ta a taya ta daukar laifukanta la yuhmal minhu shay'un ba za a dauka mata komai a laifukan ba walau kana za qurba koda in uwa ne miji ba wanda zai dauki laifukan sa ya kira kanin sa yace ya taimake shi Allah yace ya taimake shi walau kana za qurba ko dan uwa ne na jini makusanci Allah yace ba zai taimake ka ba innama tunzirul ladina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala Allah yace iyaka kana gargadin wadanda suke tsoron Allah ne a zuci tsakanin su da Allah wadanda suke tsaye da sallah domin alqur'ani wa'izi ne ga mai tsoron Allah hudan lil muttaqin magana ne da yake wa'izi ne ga masu tsoron Allah Allah sai yace wa man yatazakka wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wanda ya tsarkaka kaga yana gyaruwa yana kyautata al'amuransa fa innama yatazakka li nafsihi Allah yace yana gyaruwa ne ma kansa duk wanda kaga ya zama mutumin kirki Allah yace ya zama na ƙwarai ne ma kansa ya zama na ƙwarai ne ma kansa wanda ya lalace ne ma kansa Allah ya samu dace Allah yace summa ila rabbikum marji'ukum sannan zuwa ga ubangijinku makomar ku take fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun ya baku labari na abinda kuka kasance kuna sabani akai duka za mu koma duk abinda muka saba akai ubangiji zai mana bayani akan sa wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ardi Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan kasa wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta gudana akai waɗannan su tafi waɗannan su zo waɗannan su tafi waɗannan su zo wannan shine tsari inda zaka je ƙauyen ku gonakin da ka sani shekara 70 50 baya duk waɗannan gonakin da ka samu yanzu na waɗansu ne ba na waɗancan bane ka je ka bi gidajen anguwan ku masu gidajen shekaru 40 50 baya yanzu duba gidajen su bane gidajen wasu ne to wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta tafi akai tsari na maiwa waɗannan su zo su tafi waɗannan su zo su tafi waɗannan su zo waɗannan su zo waɗannan su gushi to kaga wanda ya san akan wannan policy rayuwar duniya take ya tsaya yayi wasa da dama da yake da ita ba zai tsaya ba ba zai yi wasa da dama sa ba zai yi wasa da dama sa Allah yace wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ardi Allah shine ya sanya ku mamayan kasa mamaya a bayan kasa waɗannan su zo waɗannan su tafi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin sannan ya daga darajar sashi akan sashi wa rafa'a ba'dakum ya daga sashin ku fawqa ba'din akan sashi darajatin wajen darajojin su kun ji daga darajar Allah nake yi rafi'ud darajat wannan malami ne
wannan ma malami ne wannan ma malami ne amma wannan malami in ya je gaban wannan malamin almajiri wannan mai kudi ne wannan ma mai kudi ne wannan ma mai kudi ne amma wannan mai kudin in ya je gaban wannan mai kudin almajiri ne haka ne ko ba haka Allah shine ya daga darajar sashi akan sashi ba wanda yake ya daga darajar wani kuma bayan li yabluwakum fi ma atakum domin ya jarabce ku ya muku jarrabawa akan abin da ya baku ya baka dama ya baka matsayi ya daga darajar ka to jarrabawa ce idan mai dukiya ne ya ga yaya zaka mu'amalanci wanda ba su da shi idan mai ilimi ne ya ga yaya zaka mu'amalanci waɗanda suke ƙasa da kai idan mai mulki ne ya ga yaya zai mu'amalanci talakawansa Allah ya ce ya daga darajar sashi akan sashi domin ya jarraba bayi akan abin da ya basu shi ma talakan da ya zama talaka jarrabawa ce Allah ya ga yaya zai yi mu'amala da yanayin da ya samu kansa duka rayuwar da muke ciki jarrabawa ce dama da Allah ya baka ta kowace fiska kai amfani da damar gobe ko jibi za ta shuɗe gobe ko jibi za ta shuɗe wanda yazo shi ma za ta zo ta shuɗe ba ku ji yadda annabi Hud yazo yake ga mutanen sa ba wazkuru izja'alakum bai ka karanta baran ma wazkuru izja'alakum kulafa'a min ba'di qaumi nuhin Annabi Hud yana wa'azi yace mutanen sa ku tuna Allah ya kawo ku duniya ne bayan fa mutanen Annabi Nuhu sun muci yace ku ji tsoron Allah ba a jima ba sai ga Annabi Salihu yana ga yawo mutanen sa wazkuru izja'alakum kulafa'a min ba'di adam ku tuna Allah fa ya kawo ku duniya ne bayan adawa sun muci haka ne ko ba haka sun wuce waɗannan ma sun wuce waɗannan ma sun wuce waɗannan ma sun wuce kai ma da ka zo ka wuce mun sha mai taba waɗannan yara da kake ganin su ƙanana ƙanana da ake zuwa da su wajen karatu wataran sai dai wani ya zo wucewa ta bakin makarantar ya ce da nan muke zuwa karatu da babana an wuce wajen an wuce wajen an wuce wajen to jarrabawa ce kullum ina maimaita mana kar Allah ya maka wata dama wata daraja a rayuwa wannan darajar ta zama hanyar walakanta wadda ba shi da wannan darajar ya shafi kowane bangare na rayuwa Allah ya samu dace Allah ya ce liyabluwakum domin Allah ya jarabce ku fi ma atakum kan abin da ya baku inna rabbaka sari'ul iqab ubangijinka mai gaugawan ukuba ne mai gaugawan azaba ne wa innahu laghafurur rahim kuma ubangiji mai gafara ne mai jin kai at-targhib wa at-tarhib nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim duk lokacin da aka ce kaza kuma sai a ce ma kaza saboda mumini yana rayuwa ne yana bin Allah ne yana bauta ma Allah ne da waɗannan fuka-fukai guda biyu yana bauta ma Allah yana mai fatar rahamar Allah yana kuma mai tsoron azabar Allah inna rabbaka lalle ubangijinka sari'ul iqab mai gaugawan uquba ne wa innahu laghafurur rahim kuma Allah mai gafara ne Allah mai jin kai ne to jama'a wannan shine karshen suratul an'am ina jin mun yi darasi 54 ko to Allah ya karba mana amin abubuwan da muka karanta a ciki daidai Allah ya bamu da amin wanda muka yi kure ni ban gane kuren ba ku ba ku gane ba Allah ya yafe mana amin ya bamu ikon karanta daidai nan gaba in samu karanta amin insha Allah sati mai zuwa zamu shiga suratul a'raf Allah ya mana muwafaka Allah ya tabbatar da digadigan mu Allah ya haska zukatan mu amin Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Amin.
Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya shirye shi wa gabanin mu, ya daidaita al'amuran su, amin. Allah ya musu jagoranci cikin alkhairi, Allah ya daidaita al'amarin mu baki daya, amin. Allah kuma ya tabbatar da alkhairan sa ga kasar Palestine, amin. Wadannan bayin Allah da ake gana musu azaba, ake cutar da su bisa zalunci, Allah ya fitar musu da haƙƙin su, amin. Allah ya mai da kaidin makiyan su akan su, amin. Allah ya barantar da su daga abubuwan da ake jifan su da shi wanda su barantattu ne akai. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Na'am malam. Wa alaikum salam. Na'am. Tun da yaje aikin haji. Na'am. A cikin aikin haji ne da hajjin da mutum. Ya. To aikin haji da mutum. Eh. Da yaje aikin hajjin nan akwai masu komiti da aka wani da masu hadaya. Eh. Da yaje sai ba da kudin eh ga masa hadaya. Eh. Su kuma sai suka manta. Eh. Sai da aka dawo gida suka mayar masa da kudin sa. Eh. Yanzu ai ba zai yiwu a nan ba, dole sai a can tunda an samu larura ta shigo shikenan sai ya tura a yi mishi a can. Ita hadaya ka'ida hadiyan baligal Ka'aba ne, ita sai a can ake yinta, ba dama a yi hadaya a Najeriya. Ai da dun naman da kowa ai ya mura. Na'am, na'am. Abin da ya kamata mafi tsadar abin da ake bukata addu'a, bali fi kai musu wani abu da ake kira sadakatul jariya, kai wani abu ga iyaye, wannan ya halatta kai musu irin abin da ya shafi masallatai, pampo, bohol da waɗansu abubuwa. Amma abin da aka fi bukata ku ji jama'a shine addu'a. In mutum ya mutu gangariyan abin da aka fi bukata gare ku a gunsa, ku mishi addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, wannan shine. فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.